الله ونحمده ونستعينه ونستغفره. بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا كوبا يا الله مدوكا ما سلم ما إني ما كوسنتي إني وكينا دم تسورا وبنجي سبحانه وتعالى مدوكا كنسكي ما كوا بكومي وندي كام وندوكا تي نرانا توما ما يكارن أبركا أيو هجرم وبنجي كارن الله manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1445 wanda ta zo daidai da haihuwa Isa dan na Maryamu idan hakan daidai ne yau 18 ga watan August shekara ta 2023 idan daidai ne hakika ya ki bai Allah madaukaka masu girma ko ga kun sani kuma hakika ubangiji subhanahu wataala yana fada wannan lokaci shine lokacin da muke amfani da shi ga marasa shi ga wanda ba su da hali shine ake ce masa juma'a ta marasa shi tamkar kaman kaje umara ne haka ma ubangiji subhanahu wataala madaukakin sarki yake cewa wa qala azza wa jal fi suratul isra ubangiji subhanahu wataala mai buwaya madaukakin sarki yana cewa a cikin suratul isra man yahdini fa inna ma yahdini li nafsi wa man dalla fa inna ma yudillu alaiha wa la tazuru wazirah wizra ukhra wa ma kunna mu'azzibina hatta lam nasra rasula ubangiji subhanahu wataala yake cewa man yahdini fa inna ma yahdini li nafsi hakika dukkan mutum ko wani irin nauyi ko wace kabila kowane ne idan har ya shiru hakika ya shiru wani nafsi dan kansa ne ya shiru dan kansa wa man dalla fa inna ma yadullu alaiha hakika ku sani wanda duk ya bata ne dan kansa ba dan abinda ubangiji subhanahu wa ta'ala madaukakin sarki ya ga masa wala tadir wazirah wuzra ukhra hakika ku sani cewa a ranar gobe kiyama babu wani rai da zai iya daukan ran wani face ko wani da zunubin sa zai tashi abinda ake nufi shine hakika ku sani cewa dukkan kowane rai ba zai dauke ne ku da wani yayi a duniya ba ma'ana kowane mutum abinda ya aikata lalle hakika shine zai gani a cikin mizanin sa na gobe kiyama idan aka tashi kiyama hakika ya ku bayan Allah ubangiji subhanahu wataala ya cewa wuzra wuzra wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula hakika ba za mu taba baro a haka ba face har sai mun turo muku annabi mun turo muku mai sako mun turo muku wani manzo wanda zai karantar da ku wannan abu daidai ne wannan kuma ba daidai bane ba domin me domin ku shiru domin ku ba abin da ubangiji subhanahu wataala ya aiko ba وإذا أردنا أن نهلك القرية نمرنا مترفيها حقيقة قصدي تشيبا إذا أبنجي سبحانه وتعالى يا أيسو يا يسو للي يحلك أنت وتع القرية نمرنا مترفيها وفسقوا فيها حقيقة لليكم باب ون أبو ون ذي داكة دوانا ون أبو فاتشيسي أبنجي سبحانه وتعالى يا نكدس ya ku bayan Allah madaukaka masu girma lalle kan kuma ta cewa wannan huruba da kuka ji abinda imam ya rubuta kenan a yau wannan rana mai albarka ranar da dukkan kowane musulmi yake taruwa su zo wuri guda domin su tantance abinda yake ake faɗi a cikin waɗannan ayoyi ina ganin zan dakata a nan sauran minti ɗaya ne domin imam ya riga ya zo zan bar masa wuri insha Allah ta'ala سبحانك اللهم لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته